والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أقوى ما سكلوا لسرارمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركمو دساك هدوى أجكين شري مونا أفارو دغا توشي إن متكرات لتابن أربعون حديث حديثي أربعين دبيو نا إمام النووي دكما تقوس واندا إمام ابن رجب الحنبلي ya kara suka cike hadisi 50 daga jawami'ul kalim na annabi sallallahu alaihi wa sallam wato maganganu ɗan kadan masu ma'anuna da yawa kamar da muka fadi wannan shirin muna yi ne na masu fara karatu ba shiri bane da zamu fadi dogon sharhi ba shiri ne bane zamu fadi dogon sabanin malamai ba shiri bane zamu shiga cikin takhrijin hadisi ba shiri bane zamu shiga cikin ma'anar lugha mu fadada wannan shiri ne da muke fatan ya amfanar da kowa mai masu saurare musamman ga magarin mutane wanda koda mutum bai taba zuwa makaranta ba abinda a fatan mu sakon da a cikin wannan hadisan na aqida na ibada na mu'amala ya zanya iske shi ya riske shi san ga abinda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake fadi je mun kanta hadisi na daya wanda ake cewa hadisin anniya kuma je mun yi bayanin niyya yadda take mun ce niyya ta kasu kashi biyu akwai babba wanda take nufin ikhlasi akwai karama wanda take bambancewa tsakanin al'ada da ibada mun fadi wanda ya nufi aiki ne da Allah ya canza da kuma wanda ya nufin aiki ne da duniya tun daga farko duk mun yi wayannan bayanan kuma mun yi bayanin girman Bukhari da Muslim mun yi bayanin game da Sayyidina Umar yau zamu shiga hadisi na biyu Imam An-Nawawi yace al-hadithu thani hadisi na biyu cikin wannan littafin yace an umara ayyuban an koma karbuwa daga umar yanzu ne ina son mu lura jiya cewa ya an amiril mu'minina abi habsin umar ibn al-khattab radiyallahu anhu umar ibn al-khattab radiyallahu anhu wata sai da ya kawo alkunya tai ya kawo laqabi ne ya kawo alkunya tai ya kawo suna ne cikakke amma yau da ya kawo shi sai ce an umara wannan ina ji hankalin masu rubutu haka ake rubutu Imam An-Nawawi ne da ya bi academic way na rubutu wanda yake rubutun thesis na PhD ko na masters ko na undergraduate wanda a university ko wanda zai wuta wani article a journal ai publishing ko ya presentation duk wani littafi da zaka rubuta wannan kaidar ta Imam An-Nawawi take amfani da ita shine duk lokacin da zaka ambaton mutum karo na farko to sai ka yi cikakken bayani ne yanzu ba daidai bane ka rubuta littafi misali karami game da alwala ko game da sallah ko game da jihadi karo na farko kace qala ibnu taymiya kuskure ne wai ibnu taymiya sai kace qala abul abbas abdul ahmad bin abdul salam bin abdul bin taymiya al harani al mutawaffa sanata kaza to duk zaka koma ambato ne sai kace qala ibnu taymiya ba zaka zo karo na farko kace qala ibnu qudama wai ibnu qudama gudanawa akwai to duk lokacin da ka ambaton mutum na farko ba za ka zo kawai karo na farko ka ce qala ibnu fudi wani ibnu fudi abdullahi ko uthman kowa dole karo na farko da duk malami ya zo ma sai ka yi cikakken bayani sunanai don shi jiya da sayyidina umar ya fara tawa sai ya ce an amiril mu'minina abi habsin umar ibn al-khattab radiyallahu anhu yau kuma da ba ka san wanda umar don haka sai ya ce wani umar aiban an kabo daga umar ya ce wannan kaida ce mai kyau mutanen da ka rubuta littafai daga baya-bayan nan wa'anda ba a yi musu peer review wa'anda ba su samu wasu su gwada musu kawai sai kowa ya rubuta littafi kana gani irin wa'annan kurakuran a farkon farawa da zai ambaton suna ne zai ambace shi da Ibn Taymiyya a farkon farawa zai ambace shi da Ibn al-Qayyim a farkon farawa zai ambace shi a farkon farawa na kowane malami duk yadda ya shahara duk yadda kace ai wannan shahararre ne kowa san shi Ibn Taymiyya ne ya kai shahara Sayyidina Umar bai kai shahara Sayyidina Umar ba amma sai da ya kawo cikakken bayani ne haka zamu ji wannan hadisin zamu kanta Muslim ya ruwaito shi in an jima zai ce rawahu Muslim kawai amma jiya da yake fara ambaton Muslim na farko sai da yace Abul Hussein Muslim bin Hajjaj ya kawo cikakken sunanai Al-Qushayri An-Naysaburi amma daga baya Muslim kawai duk da shaharar Muslim kowa ya san Bukhari da Muslim amma karo na farko sai ya cikakken bayanin su Imam An-Nawawi yace an Umar aidan an koma karbuwa daga Umar qala sai sayyidina Umar yace bainama nahnu julusun 'inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam dhata yawmin wata ran muna zaune inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babban zama kenan babban majalisa kenan wanda ya same ta ya samu rabauta wanda bai same ta ba kuma sai ya kokari shi ma zai iya samu rabauta idan ya bi sunnan wanda a wannan majalisa sayyidina Umar ki ba mu labari mu sai da sahabbai da annabi suke wata zamni suke gaban shi sai ce bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam dhata yawmin wata rana
kawai muna zamne inda annabi sallallahu alaihi wasallam wato wannan labari ne zai bamu wannan hadisi imam an-nawawi abin da yayi jiya ya kyautata muna niyyar mu ya guda mu ne da zamu gyara niyya da alakar mu tsakanin mu da Allah yau sai kawo muna hadisin da zai magana game da addini gaba daya wannan bayan mun gama karanta yau da ƙarshe zamu ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jibrilu ne yazo yu'allimukum dinakum domin ya koya muku addinin ku yanzu wannan abin da zamu karanta yau shine summary shine ikhtisar shine takaicewa da abin da addini ya kunsa gaba daya addinin musulunci ne gaba daya don haka jiya mun kyautata niyyar mu yau kuma bari ai muna introduction game da musulunci ba muna muqaddima muna muna mi musulunci ya kunsa shine mai za a ga muna mi musulunci ya kunsa sannan daga baya ya dinga bayani abubuwa daban-daban sayyidina umar yace watar muna zaune inda annabi sallallahu alaihi wasallam id tala'a alaina rajulun sai kawai wani mutum ya bullo muna shadidu bayadu thiyabi mai tsananin farin tufafi shadidu sawadi shari mai tsananin bakin gashi sifofi guda biyu daya wadda aka iya samun ta da ta kokari daya kuma wadda haka Allah yake halitta wata mai tsananin farin tufafi wannan kokarin kowa ne zaka iya kokari tufafin ka zama su tsafta sifofi ne guda biyu masu kyau haka addinin mu je da ko ina sai maganar abubuwan yau da gobe yanzu ana bayan mun wani mutum yazo mai tsananin farin tufafi zamu ji kowanne mutum ne daga karshe wata tsananin farin tufafi zan tufafin ka koda yaushe suna lafiya kalau shi ma abin da ake so ne sannan mai tsananin bakin gashi wannan siffa ce wanda Allah ke ba wanda ya ga dama ba mutum ke neman ta ba la yura alaihi atharus safari amma ba a ganin alamun tafiya gare shi watan kafa dai babu kura tufa kai ne babu kura kafafu ne babu kura gaya tufafi ne fesfes farare gashi ne baki kere bai lalace da kura ba sannan babu alamun tafiya gare shi wala ya'rifuhu minna ahadun kuma babu wanda ya san shi cikin mu kaga abin mamaki saboda Madina duk unguwa daya ce kowa ya san kowa ga wannan yazo fesfes kuma babu alamun tafiya ya kamata tunda ba dan garin nan bane la ya'rifuhu minna ahadun babu wanda ya san shi cikin mu to ya kamata in yazo mu gane da alamun tafiya yayi tufafi ne sun yi kura gashi ne yayi kura sayyidina Umar ya ci gaba da cewa hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wa sallam hayya zamna inda annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan mutum yana zuwa sai je inda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zamna fa asnada rukubataihi ila rukubataihi sai jingina guwayun shi zuwa ga guwayun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar mutum ya zamanta matela sai mutum ya zo ya zamna kusa da shi wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi sai ya aza tafin hannuwa nai akan cinainai akan katattarun shi akan kafafun shi wato yayi zama kamar yadda mutum ke zauna in yayi tamati la ko in yi zaman sallah kafin ya miƙe kafafuna ga sai ya aza hannuwa nai bisa kafata ɗaya daga cikin fassarar da malamai suka yi mun ce ba za mu gitta sabanin malamai ba amma dai wannan fassarar tafi ta nuna mi ta nuna ladabi gaban malami wato yayi zaman natsuwa haka ake so girmama malamai yana ɗaya daga cikin abin da muke bukata yanzu ya zo makaranta ya zo inda annabi ya aza ya jingina guwayu ne ga guwayu ne sai aza tafin hannu ne bisa ga cinyoyin shi faqala sai ya ce wa qala sai ya ce ya muhammadu yanzu ya zo musu da wani abin mamaki na biyu ga ya ce abin mamaki na farko ga tufafi ne kalkalkal ga gashi ne baki kirin babu wanda ya san shi kuma babu alamun tafiya yanzu kuma sai ce ya muhammadu ya wayayi mutum zai zo ya ce mai annabi ya muhammadu bayan Allah ya ce la tajalu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da kada ku sanya da kuke kira annabi kamar da kuke kira junan ku ba a cewa ila ka cewa ya ababakr ya umara ya umar ya wai ba a cewa ya muhammadu amma shi sai ce ya muhammadu akhbirni anil islam yace bani labari mi ake ce ma musulunci wannan hadisi yanzu ya muna bayanin mi an musulunci mi imani mi a kyautatawa zai ba mu labarin alamun tashin kiyama me musulunci فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سي النبي صلى الله عليه وسلم سي يتي الاسلام ابين داك تشي مسلمنتي ان تشهد ان لا اله الا الله كشهدا با ابين داك تشينتا دا غاسكيا اباوتا ما دا غاسكيا سي الله يانشي كشهدا زوچيكا تا يدا باكينكا يفادي با اشهدو سي باكي ياي موتي كوما سي زوچيا تا يدا شيني كشهدا با ابين داك تشينتا اباوتا ما دا غاسكيا سي الله وان محمد رسول الله ka shaida cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne wa tuqimas salata ka tsayi da sallah wannan shahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah duk daya ne shika shikan musulunci na daya kenan na biyu wa tuqimas salata ka tsayi da sallah na uku wa tu'tiyaz zakata ka bada zakka na hudu wa tasuma ramadana kai azumin ramadana na biyar wa hujjal baita kai hajjin dakin Allah inista bata ilaihi sabila
in ka samu damar zuwa sai annabi ga ya mai abubuwa guda biyar yanzu na son ku biyo ni kiyaye wannan abubuwan guda biyar na farko an tashada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah kashe da cewa ba abin da ya cincinta abota ma da gaskiya sai Allah annabi muhammadu manzon Allah ne na biyu an tuqimas salata ka tsaye da sallah sallah ita abbayan shahadatu Allah ilallah wa anna muhammadar rasulullah na uku wato utiyar zakata ka bada zakka na hudu wata sumar ramadan kai azumin ramadan na biyu aikin haji abinda nake son ku haɗa ce mai suya da suka zo na farko shahada na biyu sallah zakka ta uku azumi na hudu aikin haji annabi na ba ku ajiye su zan zo in kuma yi muku magana su ya anjima wannan wannan billahi qala sai wannan mutumin yace sadaka ta yace kai gaskiya fa ajibna lahu sai na umar sace muka yi mamakin shi yasaluhu wa yusaddiquhu ina tambaya ta yana gaskatawa wato wanda ke tambaya ai bai san ko an ga mai gaskiya ko ba gaskiya ka ga mai ba amma yanzu ga shi ke tambaya kuma shi ke cewa gaskiya ne yace sai muka yi mamaki ne ina tambaya ta yana gaskata shi qala sai ci gaba da tambaya ta biyu haka yanzu mun san menene musulunci musulunci shine wayannan abubuwan guda biyar shine kuma in mun kai wayannan abubuwan guda biyar duk gabbai kayan su duk aiki ne na gabbai kai shi da ba abin da ya cikin ta abota ba da gaskiya ka ce ashhadu an la ilaha illallah kai sallah ka bada zakka kai azumin ramadana kai aikin haji duk ayyuka ne na gabbai qala sai yace mai fa akhbirni anil iman yanzu ba ni labari ne ake ce mai imani qala sai annabi yace an tu'mina billahi kai imani da Allah kai yadda akwai Allah wannan shine karatun kai yadda akwai Allah haka annabi ya ga mu wannan mai tambaya me yake imani kai a ce mai mu'mini menene kai yadda akwai Allah akwai wanda taba ganin Allah cikin mu babu wa mala'ikatihi kai yadda da mala'ikun Allah kai yadda akwai su akwai wanda taba ganin su cikin mu babu wa kutubihi da littafan Allah da aka sauka at-taura injila zabura qur'ani suhuf ibrahim da suhuf musa da sauran littafan da Allah ya sauka suwa sai yace wa rusulihi da manzannin Allah wanda aka ga muna gaba dayan su tun daga manzon Allah annabi nuhu alaihi salam har zuwa ga manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan yadda da su sai annabi sai yace mai wal yawmil akhir kai yadda da ranar lahira ita ce ta biyar waye taba zuwa lahira ya dawo waye taba ganin lahira ba mu taba gani ba amma shine imani wa antu min shidda wa antu min bil qadari khairihi wa sharrihi kai yadda da kaddara ta alkhairi da ta sharri duk abin da ya same ka Allah duk abin da ka samu Allah wannan sune rukunnan imani guda shidda shikashikan musulunci guda biyar rukunnan imani guda shidda don haka yanzu wani tambaye ka shikashikan musulunci guda nawa ne sai ka ce guda biyar ne kashe da ba abin da ya cincinta abota ma da gaskiya sai Allah annabi muhammadu manzon Allah ne ka bada sallah kai sallah ka tsaida sallah ka bada zakka kai azumin watan ramadan ka je aikin haji in ka samu dama to imani fa dama imani shine sama to shi imani kai imani da Allah da mala'iku ne da littafai ne da manzanni ne da ranar lahira kai imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri akan an samu wani lokacin sahabbai ya ce shi bai ji da kaddara ba duk abin da ya same ka kokarin ka ne ko kaza ne al'amru unuf haka lamari yake akan shi sahabbai sai da ya fadi haka a basra sai suka zo suna tambaya suna neman sahabin manzo Allah su tambaye shi maganan nan gaskiya ke su suka samu Abdullahi bin Umar sai Abdullahi bin Umar sai ya ce musu na koji sayyidina Umar babana ya ce ga yadda akai sai ka mana wannan hadisin wato duk wannan hadisi abin da yasa aka kawo shi haka da tsawo domin ai maganar imani da kaddara in mun kadiba wayannan abubuwan na imani guda shidda su kuma duk na zuciya ne babu na aikin waje kaga sallah aikin gabbai ne shahada ta baki ce shahada ta baki ce sallah na gabbai ne sannan azumi shi ma na gabbai ne ka kame bakinka ba da zakka na gabbai ne aikin haji na gabbai ne su kuma wannan gaba ɗaya na zuciya ne guda shidda imani da Allah ba wani abu za ka yi ka ce a ce ka na gaji kana iya sallah da yawa wani kana hamma ka ce miki ce wallahi sallah ne da yawa na gaji kana iya zuwa aikin haji shi ka aikin haji kowa ya san wahalar da annan kana iya yin azumi a ganka duk kaga labe ta kace azumi ka kai kana iya rabun zakka in dukiyarka ta yawa a fidda wannan akuya a fidda wannan ya wahalar da kai amma ba a gani ka ka gaji a ce yawa a ce miki a ce imani da Allah kaga shi ban da Allah ba aiki bane don haka imani da Allah imani da manzannin Allah da littafan Allah da ranar lahira da imani da kaddara ta alkhairi da sharri wannan dukkanin shi abu ne wanda ke na zuciya don haka ne sai mu ce imani abu ne na zuciya shi kuma musulunci abu ne na gabbai wannan fa an kawo su tare zamu zo mu yi bayani in suka zo daban-daban to kowanne su yana daukan ma'anar wani ya an ka ce musulunci kawai aka yi shi aka ce ya ku musulmi to mu'minai sun shiga ya ce ya ku mu'minai musulmai sun shiga don haka sai ya koma imani kudutawa da zuciya magana da baki da aiki da gabbai wannan musulunci da imani duk haka suke dauka idan kowanne su an ka ambace shi shi kadai dole sai ka kudurta a zuciyarka ka yadda da cewa babu abin da ya cinta abota ba da gaskiya sai Allah ka yadda da wayannan abubuwan sannan ka fadi da bakinka
sannan kuma kai ka fadi da bakinka sannan kuma ka aikata daga banka shekin nuna kana da imani amma din imani da musulunci suka zo tare to shi musulunci ya kebanta ga ayyuka na gabbai shi kuma imani ayyuka na zuciya tayyib sai mi auku sai yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai an yi tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya kala sadakata sai yace wa annabi kai gaskiya ko nan ka samu wata kenan jaraba ya zo yawa annabi sallallahu alaihi wasallam kala sai yace tambaya ta uku fa akhbirni anil ihsan ban labari mi a ihsan kyautatawa wani daraja mutun zai kaiwa mun ji daraja musulunci ta farko sannan mun ji imani ta biyu sannan yanzu muna son daraja ta uku ta ihsani menene kyautatawa su ake cewa muttaquna masu jin tsoron Allah muhsinuna masu kyautatawa qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace anta abudallaha ka annaka tarahu shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin nai lokacin da kake ganin Allah to wani irin kokari zaka yi yau ko boss mai gidanku yazo wallahi almasalul a'la ana aiki to za mu mutane sun kara ku zari sun kara hanzari akwai wani masallaci da aka gina mai masallacin in yazo masallacin kudi yake bai an yi sallah in bai nan kowa sai ya je masallaci ya yi sallah da an ga oga ya aje mota ce sai kowa ya wufa cika masallaci saboda me ka annaka tarawo kamar kana ga yanzu sun ga yana ganin su don haka suna ganin yana ganin su tunda shi ka bada kuɗi yanzu kowa zai zo masallaci ya yi sallah to ihsanin kyautatawa tsakaninka da Allah kamar kana gani ne to me da yayi an ce wanda ya baka aiki yana tsaye aka aiki za a kyautata kowa ya san haka in wanda ya bada aiki yana tsaye yana gani ana gani ne to za a kyautata mai aiki to ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana gani ne wa in lam takun tarahu in kai baka gani ne fa innahu yaraka shi Allah yana ganin ka don haka ka san haka ta farko mushahada na biyu muraqaba watan ka san Allah yana kana kamar kana gani ne in baka gani ne ka san shi yana ganin ka wani na nuna ba a ganin Allah a duniya wasu sun kafe da wannan cewa ana ganin Allah lokacin da annabi Musa ya nemi ya ga Allah Allah ce mai lantara ni ba za ka ganni ba a duniya ba ni ganuwa a duniya idan annabi Musa da girma ne da daukaka tai ya ce rabbi arini anzau ilaika ya rabbi bari in gane ka ina so in gane ka qala lantara ni annabi Allah ce ma annabi Musa ba za ka ganan a duniya ba ni ba a ganna a duniya annabi sallallahu alaihi wasallam zai karbar sallah ya ji isra'i da mi'raji ya je sama ya kai inda mala'ika jibril bai iya zuwa mala'ika jibril ya ce ni daga nan ba a bani umurni in wuce nan ba nan ya fi karfin girma na sai dai kai annabi sallallahu alaihi wasallam ka wuce da yaje inda Allah ya karbi sallah Allah ya mai magana ya ansa amma bai ga Allah ba da aka zo aka ce kaga Allah ya ce nurun anna arahu haske ni gani ya zai inga Allah a duniya ba a ganin Allah a duniya amma yau sai a ce maka wani shehi ya ga Allah ya ce wani shehi ne da ya fi annabi Musa da kwata ga aya cikin Qur'ani Allah ya ce ma annabi Musa lantara ni ba za ka ganni ba sannan ga ya a nan duniya sannan ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji an ce kaga Allah ya ce nurun haske ni gani ya zanga Allah ya za a ya ce wani yau a duniya ya ga Allah ka san wannan ba daidai bane tayyib wannan shine matakai guda uku na musulunci na farko musulunci shine ga magari kamar in zaka yi cycle babba kai cycle babba shine musulunci wato kowa da kowa yau musulmin duniya nawa ne a cikin musulmin mutum billion da miliyan 800 duk musulmi ne da na kwarai da mungu da mai sata da mai zina da mai shan giya da duk wanda aka cewa ashhadu an la ilaha illallah mi sunanka sunana umar ashhadu an la ilaha illallah na yadda ashhadu an la ilaha illallah na yadda wani yana cika sallah wani sai a hankali duk sunan su musulmi amma akwai mu'minai daraja ta imani ita ce kadan wanda ba kowa ya kaita ba ce su akwai almuhsinuna masu kyautatawa tsakanin su da Allah wanda ka bauta ma Allah su kamar Allah yana ganin su wanda su suka fi girma nan akwai wata matsala take da muhimmanci ga magarin mutane su sani baya halarta mutum ya ce ni musulmi nake insha Allah ana ce mata mas'alatul istithna'i fil iman watan togewa ga imani baya halarta mutum ya ce ni musulmi nake insha Allah kawai kai musulmi kake musulunci baka shaida ba abin da ya cije ta bauta wanda gaskiya ba sai Allah ne nace to kai musulmi kake kawai don haka magana insha Allah ba a cewa ni musulmi nake insha Allah mumini fa ba a cewa ni mumini nake suna ce ni mumini nake insha Allah saboda wasu a can baya lokacin annabi sun ce mu mumin ne muke sai Allah ya ce ku dakata ba ku kai nan ba ku dai musulmi kuke qalatil a'rabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna al'arabu wasu larabawan kawai da suka zo suka ce ma annabi mu mumin ne muke sai Allah ya ce a'a kakku ce haka ku dai ce mu musulmi muke haka annabi yana raba abubuwa sai bai ba wani ba sai wani sahabi ne ce ya rasulullah ka ba kowa ba ka ba wani ba kuma mumini ne sai annabi ya ce ko musulmi ba saboda ka ba kowa ka bude baki ce bai halatta musulmi ya ce wallahi ni mumini nake gama garin mutane su san haka ko rantsuwa ka baka ce mumini a'a sai dai ka ce ni mumini nake insha Allah
amma musulunci baka cewa ni musulmi nake insha Allah, baka cewa insha Allah sai kace ni musulmi nake tabbas, aje a gaya ma kowa ni musulmi ne, mu'mini fa sai kace insha Allah. Don haka dai wannan hadisi ya kai muna matakai guda uku. Na farko musulunci, sama ne imani, sama ne kuma ihsani, kyautatawa. Sai ci gaba tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala fa akhbirni an as-sa'ati, sai ci to ban labarin tashin kiyama, yaushe za a tashin kiyama. Qala, sai Annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba, tamba babu wanda ya san sada za a tashin kiyama. Wannan ansar da Annabi ya bai ita kawa mutane da yawa yau wahala, a tambaye ka abin da baka sani ba sai ka tsaka kame kame kai asuwa. Annabi sai san gaya an tambaye ya ce ban sani ba, to wa kake da kai za a tambaye ka ce dole sai ka bada ansa. Don haka mu ji tsoron Allah, dan a tambaye mu abu ba mu sani ba, bari mu buga mu tambaye malam waye, shikenan ka fitar da kanka. In Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye ya ce mal mas'ulu anha bi alamin nasal, sahabbai Annabi tambaye Mu'adhu a tadri ma haqqullahi alal ibadi wa haqqul ibadi alal, qultu Allahu wa rasuluhu alam, ba aibi bane kace baka sani ba. Wani mutum ya tafi daga nan Maghrib da wajen Morocco, ya je inda Imam Malik Madina da tambaya 33, ya tambaye Imam Malik duk yace bai sani bai, ansa uku dai 30 yace ban sani ba. Sai mutumin yace to yanzu in ni koma Madina, in ni koma garin mu, kowa ya ji girman ka, dauka ka mizance mu mutane, sai ce kace musu Maliku bai sani ba, faduwa ne. Da kakka yadda a tambaye ka abinda baka sani ba, kace baka sani ba. Har yanzu game da tambaya, akwai tambayar da tafi karfin ka ma, a wata tambaya in an yi ta, akwai tambayar da misali yanzu kana karamin dalibin ilimi ana tambaye ka, da Allah miki sa qabliya, sai kace wanda yake kaza yayi qabliya, wanda yake kaza yayi ba'diya, miki kai sallah, wanda yake kaza ga sunan rubuce. Amma wani abu da babu hukunci ne a littafin Allah, babu shi a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, maga ba ta ba su yi rubutu akan shi ba, yanzu yazo to wallahi yafi karfin ka. Wannan sai an ce mana wazil, sai wanda ya kai matsayin ijtihadi, an ce me hukuncin kaza a covid-19, qur'ani babu magana covid-19, hadisi ba magana covid-19, malaman farko ba su magana covid-19 ba. Sai ka ce ana jira manyan malamai su zamna su tattauna su faɗa muna, wani abu ne da duk duniya ana yi ne. In ka bada fatawarka da Hausa ba karantowa kai ba, to wanda Indonesia kenan kana buƙatar ka ce mai wannan hukuncin Allah ne, kaje dole ka zo ka koyi Hausa ka iya. Wanda an Malaysia, wanda a China, wanda a America ba a haka. In abun da yake kai babba ne na sai an yi ijtihadi, sai ka bar manyan kwamitota na fatawa na duniya, manyan malamai da suka kai in sun yi da larabci, za a samu wanda zai fassara a Indonesia da Malaysia da Nigeria da Niger da China da America. Don haka mu ji tsoron Allah, ƙananan ɗaliban ilimi mu faɗawa wajen fatawa, komai an ka tambaye ka komai da ruwanka. Sai Annabi ya ce shi bai san tashin kiyama ba. Allah ya ce inna Allaha indahu ilmus saati wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut, suratul Luqman. Cikin hadisi Annabi ya ce wa inna su akce mai ilmul ghaibi, babu wanda ya san su, cikin su me akwai tashin alkiyama. Qala, sai ya ce mal mas'ulu an hadi a'lama min as-sa'ili, Annabi ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Qala, sai ya ce to fa akhbirni an amaratiha, to bari labarin alamun tashin alkiyama. Na abin da ya kamata mu sani, abu mai muhimmanci, alamun tashin kiyama kamar tashin kiyama ne, babu wanda ya san alamun tashin kiyama sai waɗanda Qur'ani ya gaya muna ko hadisi. Ba haka kawai da an yi abu ba, alamun tashin kiyama cikin manyan kuskuren da jama'a ka yi, yanzu kila ana iya yin wani abu na abin mamaki, akuya ta hida biyar, sai a ce alamun tashin kiyama ko akuya ta hi mutum, ba alamun tashin kiyama ba ne. Misali, ba mu taɓa ganin akuya ta haifi mutum ba, amma a ce akuya ta haifi mutum, a ce wani abu yayi, duk abin da aka yi na ban mamaki ba alamun tashin kiyama bane. Abin da dai alamun tashin kiyama shine wanda Allah ya bamu labari cikin Qur'ani, ko wanda kamar ka ce kamar Annabi Isa wa innahu la ilmun lisaati, cewa zuwa Annabi Isa alamun tashin kiyama ne, ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu kamar da nan zai bamu labarin alamun tashin kiyama. Na ɗaya kenan. Na biyu, alamun tashin kiyama ba mugun abu bane fa. Wasu na tsammanin da an yi abu mamaki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alamun tashin kiyama ne, ba gaskiya bane. Alamun tashin kiyama akwai abin kwarai, abin murna, abin da ba a taba yi a baya ba, musulmin farko ba su same shi ba, na biyu suka same shi, saboda cigaba sai a ce alamun tashin kiyama ne, abin cigaba ne. Saboda me? Saboda abubuwan cigaba ba muyagun abubuwan, da alamun tashin kiyama ba muyagun abubuwa ba ne, abubuwa ne da Annabi ya bamu labari. Misali, hadisin Abu Huraira daga cikin Sahih Muslim, Annabi ya ce auddu sittan baina yadayi sa'a, ku kira ya abubuwa guda shida da su auku kafin tashin alkiyama. Na farko, sai Annabi ya ce mauti, mutuwa, ta kaga mugun abu ne mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ke sa kuka ne da hawaye, abinda yasa sahabbai suka gidime suka rasa inda suke, kamar akuya da ake wa ruwa cikin dare, kaga ba abin kwarai bane.
sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fatuhu baitul maqdis da kuma buɗe baitul maqdis musulmi za su samu nasara akan jerusalem baitul maqdis su buɗe wannan abin kware ne abin cigaba ne abin murna ne don haka abubuwan tashin kiyama ba miyagun abubuwa ɗaya bane duk abin da aka faɗi alamun tashin kiyama shi kanshi ba abin suka bane sai akwai abin da ke nuna abin suka don haka ba a cewa mugun abu abin tashin kiyama ne in yaro ya kika a ce alamun tashin kiyama in kaza komi munin abu in ba annabi ya ce wannan alamun tashin kiyama bane to ba za a ce alamun tashin kiyama bane don babu wanda ya santa shi da Allah ya sanar alamunta sai annabi ya ga mai alamun tashin kiyama qala sai ya ce anta talidal amatu rabbataha baiwa ta haifi ubangijiyarta malamai suka ce abinda ake nufi shine za a yawaita yaki ya yawaita yaki sai mu ce kasancewa da bayi da yawa suna ta haifan mai yaya to in samun bayi ya kasance wannan gida akwai baiwa ta haihu wannan gida akwai baiwa ta haihu to duk wanda ta haifa to kamar mai gidanta ne tuna dan mai gida ne ita kuma sai ta sai mai gidan yaro sannan za ta iya zama yantatta ummu walad kenan to tunda dai ga mai gida ga dan mai gida matsayin mai gida ne dan mai gida matsayin mai gida ne don haka an tawanda al'amatu rabbataha akwai fasara wata fasara da malamai suka yi cewa za a yawaita yaki har ya kasance mutum an yi kidnapping uwa ta yi an tafi da uwa ta yi an kama ta cikin fursunan yaki an tafi da ita tun yana dan karami har ya girma ya ganta wani gari ya je ya sauko ta ya dawo ta ne mai aiki bai san uwa ta ba ce sannan akwai fasara da ake kasar Hausa na antidal amatu rabbataha cewa shine uwa tana zamne uwa tana gida tana shara tana dafa abinci yatta na Facebook yatta na karatun novel da su da muna kana cewa kai novel ana karatun novel haka aka fassara muna ana karatun novel tana kalle kallen fina-finai yau zamu ce tana Facebook tana Twitter tana abubuwa uwace ta kuma tana shara tana dafa abinci don haka yanzu ga uwar gijiya ta hi baiwarta ga tantance ne miki ga tantance mata tana mata bauta sai annabi ya ce wa anta gal hufatal urata sannan alamu na biyu shine kaga al hufata mutanen da basu da takalmi asalin su kauyawa ne basu ma sa takalmi al urata wayanda basu sa tufafi al alata talakkawa ri'a ashai masu kiyon awaki yatabawaluna fil bunyani suna dogon gida suna cerereniya wajen gina dogon gida dogon gida akwai hadisai da suka zuwa suna nuna illa gina dogon gida gina shi hadisai da yawa sun zo suna nuna kuskure har sayyidina Umar ya sa aka roshe gidan wani da ya gina da tsawo har annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiwa wani magana da yayi kubba a gida ne sai da ya zo ya same shi ya roshe wannan kubba saboda gidan ya tafi da girma sosai lokacin da yana fassara mun wannan hadisi muna kanana in muna fassara ba mu wannu a ce an taral sai kaga mutanen da basu da takalmi wayanda suke alqura watan alhufat wayanda basu da takalmi alqurat huntaye wayanda basu da tufafi alalata talakkawa ri'a ashai masu kiyon awaki ya tadawaluna fil bunya suna tsere ne gina dogayen gidaje sai mu ce fulani ne to ga fulani ne ya ciwo da kauye yana kiyon awaki baya da komai daga baya yayi kudi ya gida gidan sama su saboda baki ilmin mu inda ya tsaya amma su ne wa larabawa je Dubai kaga su ne wannan al'urata al'ufata ba su da takalmi da ba su da tufafi suna kiyon shanu daga baya Allah ya girme yanzu kana ganin hoton Dubai 1981 da hoton Dubai 2020 ai kaga sai ka gane cewa su ne al'ufata al'urata al'alata to misali in ka je manyan gidaje a Makka da Madina da Qatar da Dubai da Kuwait da waɗannan kasashen na larabawa to su ake nufi ya ma zo cikin hadisi cewa abinda ake nufi su ne larabawan sune larabawan na ƙauye thumma talaka sannan wannan mutumin ya tashi ya tafiya tai falabisna maliyan to wa'annan alamun tashin kiyama da nabi fadi kanana ne duk wa'annan alamun tashin kiyama babban alamun tashin kiyama guda goma ne suna fara da tawwad dajjal da dajjal to duk abin da tawwa da dajjal mahdi annabi isa hituwar rana da inda take faduwa dabbatul ardi wuta da busa kaho wa'annan sune manya-manyan alamun tashin kiyama amma wa'annan kanana-kanana ne sai wannan mutumin baya ga sun mun talaka sai ya tashi ya tafi falabithna maliyan sai muka tsaya dan lokaci sun makala sai annabi annabi ya ce ya Umar ya kai Umar a tadri mani sa'il ka san mai tambayan nan qultu Allahu wa rasuluhu alam sai ni ce Allah da manzon shi suka sani ni ban sani ba kaga sai na Umar shi ma ya ce bai sani ba qala sai annabi ya ce innahu jibrilu wannan malaika jibrilu ne atakum yuallimukum dinakum ya zo ne domin ya sanar da ku addinin ku wannan hadisin shine addini duk addini yana cikin wannan hadisin duk mutanen da suka bace da suka yi kungiyoyi duk akan haka ne fitina ta farko ta fara ruwa wannan musulmi ta khawari ta wanda basu yarda da ta khawari akan kafir ta mutun ne wannan hadisin yayi magana inda za a yi dogon sharhi ne malamin mu Sheikh Abdul Musa Abbad wannan littafin ɗaya mai sharhi yayi mai littafi ɗaya wannan hadisin ɗaya
sai Imamu Nawawi ya ce rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Kun ga bai tsaya ya ce Abul Hussein Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi ba, saboda me? Saboda ya ambato shi can. Ka'ida ce ta masu rubutu, da ka ambaci mutum so daya, na farko zaka yi dogon bayani, na ƙarshe kuma sai ka takaita. Abinda wannan hadisin ya koya muna shine cewa musulunci akwai imani, akwai ihsani, tashin kiyama babu wanda ya san lokacin da za a yinta, sannan kuma akwai alamunta waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna, don haka waɗannan su ne manya-manyan alamun tashin alkiyama. Waɗannan su ne manya-manyan alamu na tashin alkiyama. Anan ya kamata mu dakata, saboda shirin mai kasance minti 30-30, saboda gidajen da za su sashe kasance su samu sauƙin lamura, musamman gidajen rediyo. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya bamu lada, kuskure Allah ya shafe zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Gobe insha Allah za mu ci gaba a daidai wannan lokacin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.